wasu iyaye zaka ga wani lokaci suna kuskure sai miji ya kawo musu ƙara sai su ce su su ba haka take ba. Ya za ku san ba haka take ba, ai ku iyayenta ne ba mazanta bane na aure. Shi ne mijinta, shi yafi kowa saninta. Suka ce domin kamar ɗan adam ne ba wanda ya kai tufafinsa saninsa. Yanzu da riga tana magana aka ce rigar ka ta faɗi waye kai to sai ka yi mamaki. Yadda za ta suranta ka ciki da waje. Wani abin a jikinka kai baka san shi ba amma rigar ka ta san shi. Domin ɗan adam baya ganin bayansa amma riga fa har bayanka tana gani, ita ta rufe maka bayanka. To sannan a lokaci guda malamai suka ce abinda ake so a ce miji ya suturta matarsa, mace ta suturta mijinta, irin yadda tufafi ke suturta mai su ta hanyar rufe dukkan wani aibinsa. Yanzu idan kana da wani tabo a jikinka ba za a gani ba saboda me rigarka ta rufe. To haka miji zai iya zamowa yana da wani aibi a jikinsa, to ke matarsa in kin sani ki rufe. Matarka za ta zamo tana da wani aibi ba wanda ya sani a duniya, kai miji in ka sani kai me ka rufe. Duk mijin da kaga ya fito yana tona asirin matarsa to ba mijin kwarai bane. Duk matar da ta fito tana tona asirin mijinta ba matar kwarai bace. Matar Annabi Ismail ta farko rashin rufe asirin miji ne yasa Annabi Ibrahim ya ce ya sake ta. Kamar da hadisi yazo cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas. Bayan Annabi Ibrahim ya kai Annabi Ismail da mahaifiyarsa Makka ya aje su, bai sake ziyartar su ba tun Ismail yana tsumman goyo. Sai da Ismail ya girma har yayi aure sannan Allah ya ce je ka duba su. Yazo ya kawo musu ziyara, da yazo ya taran Makka ta zama gari, an yi gine-gine kuma ba tare da kwatance ba ya gane gidan ɗansa. Kai tsaye ya tafi gidan. Yayi sallama matar gidan ta fito, lokacin shi Ismail baya nan ya tafi sana'arsa, shi kuma mafarauci ne. Matar tana fitowa Annabi Ibrahim ya ce ina mai gidan, tace baya nan. Ina ya tafi sana'a, me sana'arsa mafarauci ne. To ya rayuwar gidan, tace kai to wallahi dai ba daɗi kaza, tai ta faɗan matsaloli. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ba komai, idan mai gidan ya dawo ki ce ana gaishe shi amma ki ce ya canja kyauran kofar gidansa. Ismail ya dawo, ko tunawa ba ta yi mata gaya masa ba, shi ne ya gano. Ka san idan mace ballagaza ce sai a kawo maka bil ɗin wuta ka dawo tayar bata aje maka ba, sai ranar da ƴan nefa suka yanke ka zo za ka yi faɗa, ta ce au wallahi sun bayar tuntuni. Ko a turo yara da takardar biyan kuɗin makaranta ba za ta gaya ma ba, sai an koro su ka taho za ka yi faɗa, ta ce wallahi an turo da shi ni ma na manta. Wannan alama ce ta ballagazan mace. Ai zaman ki a gida ba zama ne kawai nake ci tuwo ki kwanta ba, duk wani abin da ya shafi gidan ki wakilci miji lokacin da baya nan. Yasa manzo Allah ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta kuma sai an tambaye ta. To ita matar Annabi Ismail ta ma manta an yi bako, shi Ismail ne yayi tsinkaye yace ba mi bako ba, ko tace au an koyi bako. To waye? Tace wani dattijo ne mai kama kaza mai kama kaza. Sai ce to me yace da ke? Tace ya tambaye ni kai na ce baka nan, sana'arka na faɗa, ya muke rayuwa din na faɗa. Sai ce to ya ban miki wani sako? Tace ya bari, ya ce in ce da kai gayyir atabata babika, ka canja kyauran kofar gidanka. Sai ce to fa kin san waye kyauran kofar gidan? Tace a yace ke ce. Ma'ana yace in sake ki. Domin ka gane duk kyauran da zaka sa wa kofar gidanka, duk electric shock da zaka sa, duk CCTV da zaka sa, duk buzu dan agada da zaka kawo ya gadi, in macen gidan bata tsare gidan ba wallahi ba zai tsare ba. Mata nawa suke ba maza hijabi su yi shigan mata su zo su wuce buzu, su wuce CCTV, su wuce kofa su shiga gidan a yi ta'addanci. Kidaka mace ita ce security farko na gida, in bata tsare gidan ba ba wani tsaro a gida. Da shine Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ba burgewa bane lokacin da kake hira da abokanka kai ta fadar halin matarka mara kyau, ba burgewa bace. Kamar kanka kake tonawa asiri, kamar kanka kake wulakantawa. Ba burgewa bace a lokacin da kike hira da sauran mutane ki rinka fadar sirrin mijinki. Kaga dai anan matar Annabi Ismail waiwa ta gaya wa halin gidan mahaifinsa, amma mahaifin yace a canja ta saboda ki gane har iyayen mahaifinki akwai sirrin da bai kamata su sani na gida ba, ballantana naki iyayen, ballantana kawaye. Amma matan yau sun zama ballagazai, kawaye ma suna gaya musu sirrin shimfiɗa. Kawaye, an taɓa samun wata mata a garin nan suna zaman gidan haya su biyu, maza biyu mabambanta da matansu biyu.
matan suke hira tsakaninsu, wannan ta ce ai mijinta yana da kokari, waccan ta ce ai mijinta bai da kokari, suna nufin wai a wajen saduwa aure. A ƙarshe sai da aka kama matar ɗayan ta nemi ɗayan saboda matarsa ta gaya mata ai ni mijina jarumi ne kaza kaza. Da aka bi diddigi sai aka gano ai matarsa ce take ba ta labari, ita kuma ta sha alwashin sai ta neme shi da fasikanci. To da haka mata ai hatara, maza ma ai hatara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk namijin da yake faɗa sirrin matarsa, musamman sirrin da ya shafi shimfiɗa, da duk matar da take faɗan sirrin mijinta, musamman sirrin da ya shafi shimfiɗa, kamar shedanu ne, kamar dabbobi ne, bunsuru da akuya ne, a titi ma sai ya faɗa mata da saduwa. To ke ku a matsayin ki na mace an suturta ki, an mutunta ki, an yi ki mai hankali, an yi ki mutum, an yi miki gida, an yi miki ɗaki har da bedroom, amma duk abin da ya faru a can kuma kin kawo shi titi. To me bambancin ki da akuya? Da haka mi hattara. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Su matayenku tufafinku ne, kuma din tufafinsu ne. An gane ko?